Assalamu alaikum mutanen faɗin duniya. Ni ne Preskali wato masifar so. Ga maman dadi nan, maman dadi. Kin fito a hajiya a masifar so. Ga daraktan fim ɗin masifar so, bada masi. Ga malama. Malama. Ga mai gadi. Ga walfaya. Ga wannan ɗan yaron ɗan iska, ga awwal can shi ma ya ɗan ya bada himma saboda hadda ya aka ɗuɗɗura ruwa a jarka. Uwa da yarta, uwa da yarta. Ki tsine wannan yarta ki kawai. Da gadi, da gadi, da gadi, da gadi. Walfaya, walfaya. Dan iskan yaro. Ba ni ba ganni ba yi. Uwa da yarta, uwa da yarta. Ki tsine wannan yarta ki kawai. Da gadi, da gadi, da gadi, da gadi. Walfaya, walfaya. Dan iskan yaro. Ba ni ba ganni ba yi. Tsoro na rabuwa da ke. Gaskiya iPhone duniya ce. Allah gaman mu da iPhone. Wai fa nake ba yau mana gani a location mun waka ke Midin na rasa ka tuna mace ni rayuwa na baka mai za ka banni ba minti ko sakan ko awanni da za su riske ni ba na tunani. To dan Allah ki rabu da lawan dan